ku danyo da mara. To kiɗan mata ne amma na can Saudiya, ga kiɗan wayan mata na ƙasar Saudiya. Idan da ku za a yi ungo babu ku a ji kunya, haka ne. Idan da ku za mu yi ungo babu ku mun fasa. Yawa kai mata suna ƙasar Saudiya, suke ado su sanyo sarƙa, suke ado su sanyo leshi. Mata na ce salamu alaikum, ani na yi sallama na ƙara. Ashe matan mu 'yan ƙasar Saudiya da ku nake, idan na kiɗan kwaro wani takun rawa kuke, in kuna bikin kuwa har wasan kuɗi kuke. A fannin ado da kun zo taro batuwa ke, rara na daure ne ni waka kawai nake, ga tamburin kunan na yi ku zo da girgiza. Ashe lafiya uwa ta jiki ce, sai da lafiya ake ba lafiya ba za a yi ba. Haka dai ku yi juyi rawa ku yi waiwai. Ke ballaga za ki ja can ki koma baya. Na matan Saudiya, waka ta matan Saudiya, ranar daura ke hausa take. Na matan Saudiya, akwai takun rawar ba kamar zobe ba. Matan mu na Saudiya ba kamar yara ba. A gidan na matan Saudiya ne. Haka dai abu takarawa idan ke iya, ga wakar mata ta 'yan Saudiya, sun taka rawar su dan sun iya. Ya Allah ya raba ku da masu dogon wuya, da sharrin masu jan kunnuwa. Na ji ba sa son zama lafiya, ku dai sai kun gama lafiya. Dan Allah ya yarda kun sun giya. Kai ina ma